ina kallon ka ina gane ka ka nemi kasuwancin kare ka dora. In aka yi wani lokacin zan iya daina gane ka akan ladidi. Ba da ban na da wani abin da zan gudanar gobe ba, da sai na tsaya an ɗauran aure da ita na tafi da ita a matsayin matata, ka fahimta? Dakata mai duna, idan kuɗi kake so ka tambaya mana in ƙara maka, ina da su da yawa. Saboda ka zafi bai fiya na ka yanka ta ba, saboda in ka yanka ta nama za ka ci. Wari. Ya kai, yaya ko kai da su?